bi ce faruwa dai ba ta da lafiyar ne dai kuma haka dai larura ce haka shine aka ce zo in dauke ta in kai ta dan ban manta ba ma babanta ne yazo ya tafi ni cewa da Allah ya rinye shi ba ta lafiya yazo in kai ta asibiti idan na tawo in na je zan dauko marasa lafiya a haka wanda ba zai akwai wanda ba sa iya zama a gaba ne shi ne za mara lafiya zai dan samu saukin damuwa ko amma in a wacce ba zai iya zama a gaba bane ba ba zai iya zama a gaba ba sai a baya hin cito a dauko katifa idan aka sa katifa sai a sa mara lafiya akan katifa sai a sa yi yake da sai mu abubuwan da muke bukata a yankin mu farko dai akwai kuma in ce duk wanda yana kan gaba da raya asibitin mu kuma hanya na taba dauko wata mai juna biyu na tawo kafin mu kai asibitin Allah ya sauke ta ta haihu a motar daga nan mata suka bubbuga mun tun daga hi mota budaddiya ce suka bubbuga mun kofa cewar yarinyar nan ta haihu inda isa da nake dauko mutane da yawa motar turi saboda idan mun to yanayi na damuna ko yaya kai ga wani gurin idan ka kamu to ba za ka motar ba za ta fita bai dole he jama'a wani zumun kuma kana kamuwa za ta iya mutuwa to in ta mutum ne an yi kokarin fitar da ita sannan a tura ta sannan ta tayi sannan a hawa ta kuma dai gaskiya ba a taba cewa wani zo ka dauka ban dauka ba kana ana biyan ka kuɗi a'a gaskiya fa wannan na taba karɓa kuɗin mai fa kuɗin mai wani ina karɓa wani kuma gaskiya ba na karɓa magana ta gaskiya